ta wayan siyan coupon da sorry za mu ci coupon ɗin kuma za mu je mu yi rijista insha Allah. Yanzu haka a cikin wannan namu to yanzu kai sai mu shiga cikin Chrome browser. Already muna da akwai nawa akai wanda zan yi wa rijista to amma hanjin fara samar da coupon. So already kun ga nan muna da balance 2,800 to ha mu zo mu shiga wajen siyan coupon ɗin. Okay, ha mu duba yana nan dai. Okay, har yanzu dai muna duba ba mu samu ba. Okay, yawa yanzu mun mai da ita haka a dazin tana ɗan ban wahala. Ha mu zo mu duba yawa gashi nan ma registration pin coupon codes gani. Ha mu shiga yawa mutum yana budewa zai nuno mar haka zai ɗan yi bayani ne dai akai yanda in zaka siyi kaman na mutum 10 za su sayar ma 1,999 to mu already na mutum ɗaya za mu siya. Za mu zo mu danna mutum ɗaya kawai muke bukata to ha mu sai da sabida ba mu so ne yanzu already sun ce gashi nan za su dau naira 2,000 na yadda yana submitting to amma hana yi already gashi yanzu sun riga da sun sayar mana coupon namu yana ta sama mu rufe gaskiya ba za mu iya bude shi ba. Yanzu gashi nan yayi successful to already ha mu je already yau yanzu kun ga sun riga da sun dau wannan sun sayar mana da coupon ɗin. Yanzu haka ku gani yanzu da 2,800 ne yanzu ya dawo 2,000. Yanzu haka mu je mu yi lockout mu yi rijista wanda za mu yi wa rijistan kenan. Yanda mutum zai rijista ha mu shiga nan Chrome namu kenan. Sorry, ha mu dubo link namu kenan muga muna da link na tunanin a WhatsApp. Nemo group namu na tunanin a group nama kwali kanan link namu ha mu buɗe data ha mu shiga nan. Okay, sai mutum ya jawo ƙasa yana jawa hankali zai nuna murna. To na hamsa farko email ɗin wanda za mu mar rijista. Sorry wannan account number ne muka taɓa sa amsa. Yawa already mun gama cike komai da komai, full name, Gmail, number waya da komai da komai. Nan kuma referral MD friend mutum zai sa. Yanzu za mu set up payment za mu yi amfani da coupon sai mutum ya danna kansa to he already mutum ya post wannan coupon nashi da ya siya. Already mun samu matsalan email kuma yanda za ka seta ifin naka kenan already in an sayar maka kenan ka zo kana danna ifin ta tsakiya sai ka posta ifin ɗin. Okay, I'm submitting. Yawa please set a pin transfer gashi nan zai ce maka sa pin transfer already amsa amma I'm starting in bidiyon gaskiya.
bidiyon bai tsaya ba. Yau already mun riga da mun sa pin transfer na setting a ku gani. Yawwa gashi nan yayi successful alert sending a passport. Already gashi nan na Mustapha Germany, gashi nan ga link nashi wanda ya yi rijista namu, mutumin mu ne sosai. Ga nan data da aka bashi, data 2 gig kenan, ne data 2000. Gashi nan already yayi. Gaskiya congratulations Mustapha Jarma, na taka murna ka riga da ka shigo wannan tsari na data. Yawwa han dan yi karin bayani akai, duk da bidiyon zai dan yi tsayi amma ban so ya tsayi ba. Zaka zo in kana bukata ka dinga samun kuɗi daga banki, zaka zo ka danna nan kan fund wallet nan, za su ce ka sa BBN ɗinka. To in ka sa kai submitting, shikenan za ka ga sun buɗe ma account kenan. To mu yanzu da yake ba namu bane, gashi in zaka tura kuɗin ka zuwa banki, gashi nan in zaka zo ka ga referral bonus, ga data balance, ga referral subscription, ga nan kuma buy and sell data, gashi nan buy airtime, gashi nan kuma in zaka siya wani coupon kamar yadda na siya wa Mustapha na register, in zaka yi kuma gashi nan swapping ɗinsa zuwa to airtime to cash a tura ma kai wannan. So ba sai na tsaya muku da wani bidiyo ba, a bidiyon gaba insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yauwa za mu ci continue da bidiyon mu na ɗazu insha Allah. Yanzu har mu shiga cikin Chrome browser namu. Already yanda mutum zai siyi data kuma ya siyar insha Allah a wannan website mai matuƙar muhimmanci mai suna DataWare. To yanzu dai ya buɗe. Already da zama mun yi transaction mu so mu bidiyo amma abin bai yi ba a lokacin. To dai han dan yi ƙarin bayani dan jawo hankalin mutane akan wannan website ɗin. Duk mutum ɗaya in ka gayyata a wannan website ɗin ya register ya subscription, za su baka naira 1000 da data da ta kai 1 gig. Ranar referral link nawa a wajen. Already in zaka gayyaci wani ya kai kwafinta ka tura a wanda zaka yi wannan. Gashi nan in kuka yi wannan, duk zaka gani ba zai wuce ka yi wannan ka tura musu kuɗi. In ba su sama ba ka bada minti 5 ko minti 10 za su sama. Gashi nan yanda mutum zai siyi data, za mu fara da kansa. Already mu namu yana nan buy data. Already har mu shiga kansa. To kowa sai ya nemo na sani yanayin da na dan canja yanayin browser ɗin na bane. To sai mutum ya zo shi yayi select a network ɗin da yake so ya yi wannan. To already har mu gwada zaɓen misali kamar airtime. To sai ka zo ka zaɓa nawa za su sayar ma da 1 gig. To ka gani su 1 gig ɗin su ma anda za su sayar ma already 1 gig kan mu duba 1 gig. To su dai gaskiya yanayin tsarin datan su gashi nan dai yana da wannan da yake. Mu dai gaskiya mun fi amfani da MTN, har mu shiga MTN, har mu mai da shi MTN. Yanzu har mu shiga na MTN ku gani. Yau mutum zai zo shi ma 1 gig ne zaka siya kenan ka tura a mutum. Already in fa kana da kuɗi a cikin wannan wallet na DataWare ɗin, ko zaka zo ka danna kan wannan 1 gig ɗin za su ɗau naira 240. Sai ka sa number wayar da wanda zaka tura masa. Yanzu misali har mu misali da number wayar mu mai 69289114 ko kuma number mu da muke WhatsApp da ita 070 35 95 1363. Yawa to sai mu zo mu shiga nan sai mu yi wannan. To in mun danna shi, inna lillahi, shikenan dai ba matsala. Amma dai za su nuna mana akan gashi mun yadda akan za mu sayar da wannan, kuma ban yadda ba sai mu yi wannan. To mu gaskiya da yake kawai bidiyo muke muna ɗan kwatanta yanda mutum zai siya da wannan. To kawai mu za mu yi bayani ma, in mun shiga wajen submit ɗin nan
za su ce he mun sa pin in transfer mu, amma mu da yake kawai ba siya za mu yi ba ko kuma kawai mu danna nan nemo dashboard, wannan dashboard namu da mu koma kawai. Kuma sun riga sun siya mana data ma ba matsala, saboda datan mu ma ya kamata a ce mun siya yau. To gashi dai already ba su siya mana ba da yake mun riga da mun in ka danna submit ɗin nan ko za su ce ka sa pin ɗin transfer ka ne, za su ce ma serious za ka siya. Already mun gama da layin data. To misali in sun baka wannan data biyu nan shine za ka ganta a nan, za ka iya wannan nata, za ka iya danna kan na requesting, amma shi yawanci ma akan iya MTN yake tafiya. To in kana so ka siyi airtime, wato ka siyi kati a wajen wani ya tura ma ka bashi wannan kenan, ko kuma already in ya tura ma a layinka da kai kake transfer da shi na MTN, sai ka zo kana swap cash now kenan ba, swap now airtime to cash kai sorry. To kawai za mu shiga za mu yi selecting na wane network ne. To misali za mu yi na MTN, misali a ce mu ɗauka muna da naira 1000, mu sa amount ɗin nawa kuma okay sorry kai mun yi ɓata a nan misali mu sa phone number da za mu tura musu wannan kuɗin, misali 69289114 misali kenan at least misali. To za mu tura musu naira 1000. Kaga in ka tura musu 1000 za su sama naira 900 ne a cikin wallet nasu. Musamman misali in ka danna nan kan processes nan, to already za su baka number waya wanda za ka tura musu wannan naira 1000 nan. To in ka yi gashi nan za su gwada ma inda za ka tura. To kana turawa sai ka shigo cikin website ɗin ka danna complete. Kana danna complete za ka ga sun riƙe kuɗin a pending a nan. Daga baya in sun duba a cikin minti 5 zuwa minti 10 za su yi approve naka. To mu already mu gaskiya ba wai sa kuɗi za mu ko me wannan ba. To ya danganta da number wayar da suka baka a nan za ka tura kuɗin, shine ko a shi za ka tura. To mu already ba wannan za mu yi ba tura kuɗi za mu yi ba, kawai mun ɗan yi bidiyo ne mu ɗan yi bayani akan abin. To an yi baya mu koma wannan ina. To he menene ma ya kamata wannan now coupon, kuma yanda mutum zai siyi coupon ma'ana apin ɗin nan kenan. Already na yi bayanin sa a can. Gashi nan duk dai wasu wannan dai wallet history da wani wannan buy airtime and sell data BTU gashi nan duk dai za ka ga wannan. Already in za ka tura kuma kuɗi daga nan wallet ɗin zuwa banki, gashi nan za ka shiga send money nan. To za ka zo ka zaɓi wane banki ne, misali mu nemo Kuda microfinance namu kenan misali. Mu sa account number mu kenan, za mu gwada sawa 2017452591. Already kawai zai bamu sunan mu, sunan Muhammad Usman ne su mai da shi Usman Muhammad. Sai ka zo ka sa amount, sai kuma ka sa narration, kana buƙata a gane wannan ɗin. To shikenan dai bidiyon ma dai ina tunanin ya isa haka, amma dai har mu dawo dashboard dai. Yau sannan ka tura wa mutum data gashi nan ma a nan wajen process me nan. Za ka iya danna shi gashi nan za su baka yanda za ka tura wa mutum data, checking balance na data kenan na kowane layi gashi nan. Airtel ne ma wannan ne ma wannan ne dai gashi nan duk za ka gani. To amma dai har mu ƙara kuma wajen buy and sell na data na ya kamata dai
ta nan ma ina tunanin ma abun ma ana iya fitowa. To za mu zo mu dubo shi a nan. To za mu shiga buy and sell data, swapped cash already mun yi bayani a kansa. Ina tunanin buy and sell data nan za mu shiga. Gashi nan dai kamar dai yadda na muku bayani da farko, mutum dai select network, ka gani mutum ya zaɓi MTN ne, zaɓi MTN. Sai kuma number 2 zaka zaɓa 1 gig ne, 2 gig ne, 5 gig ne. Kaga 5 gig sai kai lissafi in 300 ne sau 5 nawa ne, magani at least zaka iya sai da shi 1.5. kuma 10 gig ne zaka iya sai da shi, kaga ya kai 3000. Nan kuma line BTU ne, duk mutanen mu da yanzu ba amfani suke shi ba. To kawai dai za mu wuce shi, kawai dai yaran dai ai mutanen mu ma ba kowa bane zai tura ma 10 gig ko wani wannan dai. Wannan ai ya isa ma bidiyon ma daga nan haka aka iya tura mutum ma rabin 1 gig ya baka ko 150 ma yayi. Yawwa to haka bidiyon ma ya isa haka insha Allah. To duk wanda dai bai fahimta maganganun da nayi ba ko wani wannan, akwai voice da nayi na tuttura a group insha Allah. To kamar yadda na bar number wayata a wancan, a wannan ma zan bar number wayana mai 070 35 95 13 63. Yawwa daga dan uwanku mai ƙaunar ku Muhammad Usman, wanda kuka fi sani da MD Friend. Nagode. Granted. Access granted.